mutanen Najeriya an sha ruwa lafiya? Abbas ka sha ruwa lafiya? Wallahi mun gode Allah, alhamdulillah. To, insha Allah wannan watan Ramadan Allah ya maimaita mana. Allah ya kawo mana. Ya kara maimaita mana. Ya kara maimaita mana? Haka suna ce. Haka na yarda da kai. To, kuma Allah ya karba addu'a. Amin. Allah ya karba addu'a, kuma Allah ya karba azmi. Amin. Kuma Allah ya bamu lafiyan Ramadan. Amin. Ya dawo da shi lafiya. Amin. Mun gama da idin lafiya. Amin. Ya Rab. Da sallah, barka da sallah kuma ya zo duka mu lafiya. ba corona ba komai. Allah. Kuma corona. kuma ba mata sabo. Insha Allah. Inna bar haka halin duniya. Wannan Ramadan ba zamu yi magana haka.